It's marvelous. Soyayya ne gaba ɗaya ni ban san shi ba, ban san ya aka yo aka ma same shi ba. Labari za na bayar ni zan ja gaba, amma ma'abocin soyayya shi zai gane ba. In ba ka soyayya ba zan yi in barka ba, dan labarin fakan bai shafe ka ba. Ku ta ko gefe ku zauna ba zan yi in ba ku ba, ku ji damuwar da so ta sani ban so shi ba. Ashe kalmar so ni dai ban yo ta ba, ban san ina aka yo aka ma same ta ba. Ko na ji muryarsa ni samsam ban san shi ba, balle in gashi har ma in ce na gane ba. Ban san me ake nufi fa balle fa in so shi ba, muryarsa ba lallai ba ne in gane ba. Sako ni ka ji ni ba zan yi in baka ba. Ni da mai so na saurare zan furta ne, na riki soyayya da ƙarfi haka ne. Har ana ce min masoyin mata haka ne, amma so yanzu ta ce bata waye ni ne. Wai labari zan furta ko ta san ni ne, na biya ma bukatu amma ta ƙi ni ne. Na bata komai take so ai ta san shi ne, amma na kira ta wai ni bata waye ni ba. Na biya mata kuɗi account ban bar ta ba, zan ba ku labari amma sai ku biyo gaba.